وبارك على سيدنا محمد الفاتح وعلى آله العظيم صلاة وسلاما تمتم على الأزل والأبد زمان ومكان مضروبتان في كل أدب بك وهي أحد خير الكلام ما قرنا ودلنا إلى ذلك na ga haska kowa ta yi haske ta yi fari tana ana ta nishaɗi cikin manzan Allah domin ya kamata mu takaita saboda lokacin ibadu kuma zai shi an yi magariba da wazifa ga sassa isha kuma abubuwa kuma na ta ana jiran wani wuri na ga zai ya kalla ana ta ana jiran wani wuri insha Allah da mun tashi nan kuma ba gida muka yi ba akwai da zamu ci zamu yi majalisar ake jira saboda haka yan makarar da muka yi ba mu zo cikin lokaci ba muna neman afuwa kuma muna ba da haƙuri ba ni da ai gidan mu ne ba sai an zai a yi ta zagaye ba zagin na wani wanda Allah ya bar da annabi sallallahu alaihi wasallam